fayil a cikin asibitin. Nan da nan suka yi iya bakin ƙoƙarinsu, bayan wani lokaci Hajiya Saude ta farfaɗo. Amma duk da haka ba su bari ta koma gida ba, sai suka yi admitin ɗinsu sakamakon jikinta bai gama warkewa ba. Kashe gari da safe Hajiya Saude tana kwance a asibiti a kan gadon marasa lafiya. Annan ta ɗauke da ledar ƙarin ruwa. Hajiya Binta ce a gefenta tana ta kallonta cikin tausayawa. Hajiya Binta ta ci gaba da cewa, "Ani ban san haka abin ya ɓaci ba, sai yau da Ibrahim ya zo gidana da safe ke faɗa min." Daga nan ne sai Hajiya Saude ta amsa mata da ƙyar, murya ta ƙasa-ƙasa tana faɗin, "Hajiya Binta babu abin da zan ɓoye miki, domin abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa." Maryam da Khadija dai gurɓatacciyar rayuwa da muke ji a rediyo ta shaye-shaye ita suka ɗauko suke yi. Nan da nan Hajiya Binta ta dakatar da ita da hannu, tana cewa, "Dakata Hajiya, bana buƙatar mu sake tayar da wani bakin cikin, domin yau da safe da Ibrahim ya je gidana, duk ya faɗa min abin da yake faruwa." A daidai wannan lokacin da suke magana ne, wani likita ya shigo ɗakin sanye da kayan likitoci, wuyan sarate da abin auna marasa lafiya. Tsayawa ya daidai gaban gadon Hajiya Saude, inda ya ci gaba da cewa, "Hajiya, yaya jikin, da sauƙi?" Hajiya Saude ta amsa masa da ƙyar, tana yatsuna fuska inda ta ci gaba da ce masa, "Da sauƙi likita, na ji ƙwarin jikina ƙwarai da gaske ba kamar jiya ba." Daga nan ne sai likitan ya amsa mata da cewa, "To alhamdulillahi, shi yasa dama muka sa miki drip ɗin domin ki samu ƙwarin jikinki." A daidai wannan lokacin da suke tsaye, Ibrahim ya shigo cikin asibitin, hannunsa ɗauke da leda. "Salamu alaikum." Dukansu suka amsa da "Wa alaikas salam Ibrahim." Ibrahim ya miƙa wa likita hannu suka gaisa, sannan ya juya ya kalli Hajiya Saude yana faɗin, "Umma ya jikin, da sauƙi ko?" Hajiya Saude ta amsa masa da ƙyar tana faɗin, "Da sauƙi Ibrahim, har ka dawo daga siyan maganin?" Ibrahim ya amsa mata da cewa, wallahi, na siyo Umma." Daga nan ne Ibrahim ya ɗaga ledar maganin ya miƙa wa likita, inda yake ce masa, "Likita ga shi ka duba, saboda yanayin yadda ake yawan samun saɓani wasu lokutan a wajen sai da magani." Daga nan ne sai likitan ya karɓi ledar ya fara zaro maganinnukan yana dubawa, a inda daga ƙarshe ya kalli Ibrahim ya amsa masa cikin tabbatarwa. "Yawwa, waɗannan duk su ne." Daga nan ne sai likitan ya ɗora da cewa, "Amma kar a fara ba ta su yanzu, domin kuwa allurar da aka yi mata tana da ƙarfi. Ku bari sai zuwa gobe idan kun koma gida sai a ci gaba da ba ta maganinnukan. Saboda zuwa an jima da yamma nake buƙatar in sallame ku, amma abin da nake son in gaya muku shine idan kun koma gida, hakika sai an kiyaye da gurin da za ta zauna, kada ta zauna a gurin da yake da hayaniya, kuma tabbas ne a kiyaye abin da zai bata mata rai. Domin hakikanin gaskiya Allah ne kawai takaita, a yanda jininta ya hau yanzu, hakika za ta iya samun mutuwar ɓarin jiki. Don haka ina baka shawara Ibrahim, lallai ka kiyaye." Ibrahim ya amsa wa likita da cewa, "Hakika za a kiyaye likita, insha Allah. Mun gode da yadda ka ba mu kulawa." Daga nan ne sai likitan ya ce masa, "To shikenan, ni bari na koma ofis na zauna, dama zuwa na yi in ga jikin nata." Likita ya juya ya fice daga ɗakin, da Ibrahim ya matsa kusa da Hajiya Saude yake ce mata, "Umma, kin ji abin da likita ya ce, don Allah ina roƙonki duk wata damuwa ta waɗannan yaran ki cire ta daga ranki. Kawai abin da za ki iya yi musu shine ki ci gaba da yi musu addu'a."